Aure martaba, aure shagalin ɗaya rana. Akwai buƙatar mu kawata shi cikin kyakkyawar yanayi kamar haka. Allah blessed her with a graceful yes. Hakan yasa albarkatattun ƙawaye suka bayyana gare ta. She is a very special lady. Yanayin garin na da matuƙar kyau sosai. Ana hada-hada cikin yanayi mai kyau da adashuwa. Same to her as well. Takan yi karatu domin godiya ga Ubangiji. And she loves her family. And they are always in a very happy mood. Shin kuna da buƙatar zafafin bidiyoyi irin waɗannan? Taron bikin suna, birthday party, walima ko kuma dai bidiyoyi na musamman ko na taron ahali. Ko zafafan kamammun hotuna a wajen shagulgula. A domin tabbatar da hakan kuna buƙatar SK Maker. SK Maker suna aiki cikin kyakkyawan yanayi da kuma ƙwarewa ta musamman. Ƙwararru ne su a fannin da ya shafi ɗaukan hoto ko kuma bidiyo mai motsi. Ba iyanan suka tsaya ba, suna ɗaukar bidiyoyi wa ƴan TikTok wato viral. Suna ɗaukar standard video na waƙoƙi cikin salo da kaloli daban-daban. Suna ɗaukar special effect, VFX, CGI da kuma ɗaukoki na musamman. SK Maker ba a nan suka tsaya ba. Suna ɗaukar talluka da haɗa talluka da kuma yaɗa tallukan kamar haka. Barkanmu da warhaka jama'a. Muna masu gabatar muku da Locomedical da kuma Allied Food Industries. Locomedical da kuma Allied Foods sayayyin magani ne wanda aka inganta shi wajen ƙara ku. Domin samun farin cikinku da kasantuwa a cikin ƙoshin lafiya, ku kasance da Nescafe a kodayaushe, musamman a gidajenku, ofisoshinku da kuma wajen kasuwancinku. Tura kuɗaɗenka da POS na number ba tare da wani tsaiko ba. Network ɗinsa na aiki cikin sauri, za ku morewa hakan. Maman Ahmed Fresh Clothing Style, zaki samu shadda da atamfa kayan bahaushiya ɗinkakku. Ga masu shirin gayyatar SK Maker a wajen shagulgulansu, ko kuma ƙulla alaƙar kasuwanci, ko bayar da talla, ko kuma shirya tallan na gari da na saurare, sai ku tuntube su ta hanyar tura saƙo ko kuma WhatsApp ko kuma kira kai tsaye ta kan wannan lambobi da ke yawo a kan wannan hoto. SK Maker, we use our kaɗai.